Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Do ya ro. Do haya. Ya ya na. Saya go. Wa kala. Haya ho. To hai so. Saya a. Wa ko wa. Haya ma. Jad ya. Ya ya. Sa ya da ya aba ta sa ya ha ho da ya ro ya sa sa ya sa bang. Ya, dari awal lagi. Mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Do ya ro. Do haya. Jayana saya go wakala haya dia ko toh.